Shin kun san tuntuɓen harshen da shugaban soji na Nijar ya yi kuwa a tattaunawa da ya a Hausa a makonnin da suka gabata? Shugaban ƙasar Nijar na soji, Janar Abdurrahman Tiyani, a karon farko ya fito a kafafen yada labarai domin yi wa 'yan ƙasa da duniya bayani dalilin da ya sa suka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Sai dai a cikin bayanin nasa ya yi tuntuɓan harshe guda biyu a cikin wannan bidiyo. Idan ba ku manta ba dai an sha artabu kafin a yi wannan juyin mulki, domin kuwa mutane da yawa sun rasa ransu, farar hula da ma sojojin baki ɗaya. Shi yasa a farkon bidiyon nasa da aka tambaye shi, shugaba Tiyani sai da ya ta'aziyar waɗanda suka riga mu gidan gaskiya tukunna. Idan ba ku manta ba dai bayan an yi wannan juyin mulki, ƙasashe da dama ba su goyi bayan wannan juyin mulki ba, ciki kuwa har da ƙasar mu Najeriya. Hakan ne ma ta sa shugaba Tinubu ya dinga tura manyan malamai da wasu manyan jagorori na ƙasar domin tattaunawa da sojoji akan lalle a dawo da mulkin dimokuraɗiyya. Kwanakin baya ƙungiyar malamai sai da ta ziyarci Nijar domin tattaunawa da Tiyani, kuma sun samu nasarar tattaunawa da shi. Shi yasa shugaban Izala Balalau, wanda shine kusan jagoran tafiyar, ya yi wa jama'a bayani kamar haka. Ta da za a samu zaman lafiya, muka nemi a bamu dama mu tattauna da malumanmu da suke nan ƙasar Nijar, waɗanda ƙungiyoyin malamai daban-daban, saboda haka mu haɗu da su mu zauna mu shawara ko mu nemi saduwa da sabbin shugabanni na wannan gwamnatin ƙasa ta Nijar, kuma shugabanmu na Najeriya ya bamu dama mu yi haka. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, sun ba da kofar cewa mu nemi yadda za a samu yadda za a yi sulhu. Wannan shine makasudin mu taso, kuma muka taso alhamdulillah. bai girma shi shugaban ƙasa na nan ya sanya prime minister ya karbe mu, ya girmama mu tare da sauran maluma da ministoci da kusoshin gwamnatinsa har airport aka karbe mu. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala kan wannan girmamawa da suka yi mana. Sannan bayan an yi mana wannan, mun shigo mun tattauna tare da shi da sauran jami'ansa, kuma sun ba mu haɗin kai. Mun yi duk abin da ya kamata mu isar da sakonni na haɗin kai, na zaman lafiya, na nasiha, na jan hankali. Addu'a muke yi Allah ya tsare Najeriya da Nijar kamar yadda aka san wannan tarihi yake, a samu cikakkiyar zaman lafiya, a samu aminci tsakanin al'ummar. Wannan shine babban abin da ya kawo mu, kuma mu ma jami'an da suka zo daga Najeriya maluma ne manya, kungiyoyi daban-daban waɗanda ake girmamawa a Najeriya, ake girmama su a nan ƙasar Nijar. Muka haɗu da kuma 'yan uwanmu maluma a nan, duk ana girmama juna. Irin karɓa da shugaban ƙasa ya mana da irin tattaunawa da ya mana, mun ji daɗi. Mun gane cewa in Allah ya yarda an buɗe ƙofar samun hanyar da za a yi sulhu. Saboda haka muna fata wannan ƙofar da Allah ya nuna mana aka samar da shi, su ma shugabanninmu na ECOWAS in mun koma za mu sadu da shugaban Najeriya mu ce ga irin abin da muka tattauna. Muna roƙo su duba su ɗauki matakin da ya kamata. Abin murna da farin ciki shine har waɗanda ba musulmi ba a Najeriya su ma ba su yadda a ɗauki mataki na yin yaƙi tsakanin Najeriya da ainihin wato Nijar ba. To muna fata wannan tattaunawa da muka yi Allah ya sanya albarka mai yawa ciki. Muna fata za a ci gaba da addu'o'i. Mu a Najeriya da 'yan Nijar 'yan uwa ne, mu ci gaba da roƙon Allah. Allah maɗaukakin sarki zai samar mana da mafita da za kowa zai ji daɗi, kuma a koma kamar yadda ake da a zauna. Idan ba ku manta ba dai, tsohon sarkin Kano Muhammadu Sunusi shi ma ya yi zirga-zirga a wannan ƙasa domin lalubo bakin zaren, amma dai har yanzu ba a samu wata mafita ko matsaya ba.